Top Arewa TV, tashar al'umma. So ba karya bane ba, yadda nake jin zuciya ta bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na daga ke na rufe, yadda gwani daga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi mu dai mun gane zagirin sowa ne san ba dalin shi cikin ganna zagayen ne mun ki jiki ya daɗe ki nazari kan abin da nake na san babu jayayya aikin san na sai ga wata yar magana in kika je kina ki tuna hanta bana san rigima amma san ki yare mini hauta to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba kin sani inda wata ki daɗa